wani mutane a garin gara biyu mun kama shi mun jana mu da hukuncin kansa a kan sai ya dawo ma da wanda ya kasa ɗayansa kawai sojoji da yan sanda da civil defense na garin gara biyu wanda suke a falgoran daji ko kwanan kankan makarar sa a yayin da suka zo suka kama harbin mutanen mu a daga cikin mutanen mu sun kashe mana mutum da sun dauka mana mutum da sun daddaki mutane sun raga tausu sun kare da mutane doka a cikin mutane sun dauki doka kan saboda ka mu ba za mu yadda ba gwamnatin jiha state government federal government dole ne a zo da hukunci akan wani abu ne doka ne da kama zanga-zanga da tashin-tashina a cikin kasar. Wannan zanga-zanga dai ta kasance tana faruwa ne sakamakon fahimtar cewa gwamnatin kasar tana kokarin tara sama da dala biliyan 2 ta hanyar wata dokar ƙara haraji a lokacin da ake cikin ƙangin wahalar rayuwa. Hakika wannan 'yan ƙasa ta Kenya suna cikin wani yanayi mara daɗi, inda suke ganin cewa babu yadda za a ce an bar gwamnati tana tara irin wannan maƙudan kuɗi a yayin da ƙasar tana cikin wani mummunan hali. Zanga-zanga kan wani sabon ƙudurin dokar ƙara kuɗaɗen haraji ya haddasa da mutuwar ɗaruruwan mutane a can ƙasar ta Kenya, inda hakan ya jawo tashin hankula da rikice-rikice a can ƙasar. An samu asarar rayuka da dama a wannan ƙasa ta Kenya saboda wannan tashin-tashina da 'yan ƙasar suka tsinci kansu a ciki. Hakika wannan kuɗi da kuma ƙarin haraji da wannan ƙasa ta Kenya ke yi ya matuƙar da hankali da kuma rikici a wannan ƙasar, inda 'yan ƙasar suke magana cewa ba yadda za a yi ƙasar tana cikin wannan yanayin hali a ce kuma gwamnatin ta ƙoƙari ta ƙara musu haraji.